alaikum. Wa alaikum salam. Dan makaranta. An da kenan. Yanzu muka dawo daga makaranta ko yanzu ba abin da kuke yi sai zaman banza a nan gurin? Ba dan makaranta mu ne muke zaman banza. Tashi nan zaman banza. Sai ku zo bayan layi ku rika zaman banza. Ka gani ko firamare bai gawa ba ni ma ko ban gama firamare ba za ka kalle mu ka ce mai yan zaman banza. Nawa ne da ni kudade a kasa. To kudin ne. Ga mun je mu senior ma muke yi. Me nan kana wani senior? Wani ma cikin digiri ma sai su mu suke mun plus a gidana. Ba. To ni yanzu a makaranta har wani aji kai karin magana ma ni yanzu ana mana a makaranta na iya yi. Kaga karin magana Turanci, Hausa. Kai ni fa ba yaran da aka yi min ban mai ma ba. A haba ne ba yaran da zai ma baka mai ba. Na ka wasa. Ka ji wai mu zai kalla ya ce ba yaran da zai ma bai mai ba. To yanzu mu tambaye ka. In za ka mai mana shikenan za mu tabbatar da ba yaran da zai ma baka mai ba. A gaya ma ko? Usama ni zan karanta ma. To karanta min. A karanta ma ko? Kato da kwado sun tafi yawon koto. Kato yayi koto, kwado ma yayi koto. Kato ne kwace kato kodo, koto ko kuma kwado ne kwace kato koto. Amma ni wannan ka mai da ni ma gaba daya. Ni ne ba zan iya wannan aikin ba. Ka abu na ya dauke. Ni ne ba mana. Kwato ya kwato koto, kwato ya kwace koto. Haka muka ya ta ba. Ya Kai makaranta ta ku